Gabatarwa Suratul Shams. Rai abu ne mai amfani kamar yadda kowa ya sani. Wanda ya bi tafarki ko hanya ta shiriya ya tsarkake ransa. Hakanan kuma abubuwan da Allah ya yi rantsuwa da su masu amfani ne gare mu, sai a lura da su. Mutane masu neman kuɗi suna gauraya abubuwa daban-daban domin neman kawo ci gaban rayuwa. Idan ba su yi cikakken tunani ba, sukan bi wani tafarki su hada abubuwa a cikin gaggawa akan kuskure don neman samun riba da sauri. Natijan wannan kuskure yana iya haifar da kazanta daban-daban masu kawo cututtuka, kamar ƙazamin hayakin guba mai bata iska da muke shaka, kamar kawo zufa mai hana barci da ruwa mai dauda mai kashe tsiro da kifi. To ta yadda ya kamata mu tsarkake rayukanmu daga aikata laifi, hakanan kuma ya kamata mu tsaftace abubuwan da ke kewaye da mu domin samun lafiyar uwar jiki. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai mai keɓaɓɓen jinkai. Wash-shamsi wa duhaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rana da haskenta, wato da amfanin haskenta wanda ake gani da wanda ba a gani. والقمر إذا تلاها. Da wata idan ya bi ta, wato ya kamo haske daga gare ta. والنهار إذا جلاها. Da yini lokacin da yake bayyana ta. والليل إذا يغشاها. Da dare lokacin da yake rufe ta. والسماء وما بناها. Da sama da wadda ya gina ta. والأرض وما طحاها. Da fatan kasa da wanda ya shimfida ta. ونفس وما سواها. Da rai da abin da ya daidaita shi, wato jinjiri baya saukowa a duniya da wani laifi. فألهمها فجورها وتقواها. Sa'annan ya ganar da shi muguntansa da shiryuwarsa, wato ya sanar da ran bambancinsu. قد أفلح من زكاها. Hakika wanda ya tsarkake ran da yin aikin kirki ya rabunta, wato ya samu rabo. وقد خاب من دساها. Hakika wanda ya shafa maran daudar zunubi ya tabe. كذبت ثمود بطغواها. Samudawa sun karyata annabinsu saboda ƙetare iyakarsu. إذ انبعث أشقاها. Yayin da mafi taurin kansu da aka zaba ya tafi tsoke rakumar Allah. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Sai manzon Allah Salihu alaihi salam ya yi masa kashedi, ya ce rakumar Allah ce fa da ruwan shanta. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Fakazzabu sai suka karyata shi kuma suka soke ta har mutuwa, sai Ubangijinsu ya halakar da su baki daya saboda laifinsu. فسواها. Wato ya halakar da su dungum bai bar wani ba. Wanda ya taimaka aka kashe rakumin da wanda bai hana ba daidai suka sha azaba din. ولا يخاف عقباها. Kuma Allah bai tsoron abin da ke bayar halakarsu.